to ciki wata 7 zuwa ciki tana goge bakin nono zaki ga nonon ya zama mai tsafta. To idan aka zo ba wa yaro nono, zaitun yana cikin abin da ake amfani da shi ko kuma man kwakwa. Sai a nemi auduga sai ki ajiye shi in bakin nono sai ki dinga gogewa da shi. Idan kina yawa lubricating din wato kina yawan sa wannan zaitun a bakin nono, sai dai zaitun da mai ne mai kyau kuma zai iya sha ba matsala. In ana goge bakin nono da shi yaro yana karba, sai ki ga wannan kumburin da bakin nono yake da wannan ciwon da bakin nono yake yi ba zai miki ba insha Allah. Ba zai in baka ba wata sai ki ga bakin nono saboda bakin nono yaro bai saba ba dama, uwa bata saba ba saboda jan bakin nono sai ki ga ya tsatsage yana bata matukar wahala ta zazzabi. To a wannan yanayi ana goge da su yana da matukar muhimmanci. Abin da biyo baya shine a lokacin kin san mu yi magana kina danyantaka ki danye kike, so yana bukatan ki rika shan ruwan dumi sosai, su kunu haka, su shayi haka, su kunun hulba su za ki iya sha. Sannan idan mace kaman ba ta da ruwan nono, akwai abubuwa da yawa da yake kawo mace ruwan nono. Da farko ana iya samun tumin gero da yake kamar na tuwon nan tumin gero, in aka cire tumin gero aka tafasa shi aka dama kunu da shi, uwa tana sha na kawo ruwan nono. Shuwaka da kika sani ana iya sha shuwaka a cikin ruwa a tafasa shi a dama kunun mai jego da shi yana kawo ruwan nono. Hulba yana cikin abin da yake kawo ruwan nono. Kin gane? Sannan ganyen gwanda yana cikin abin da yake kawo ruwan nono. Lemon grass yana cikin abin da yake kawo ruwan nono wa uwa. Suna nan da yawa. Saboda haka idan kika ga uwa bata da ruwan nono ta yi irin wayannan abubuwan zaki ga ruwan nono ya haɓaka yana zuwa mata ta samu ruwan nono da ta shayar da jariri. To a wannan yanayi akwai nono kuma mai lafiya da nono mara lafiya. Shi yasa ne maganar wannan gwandan ina tunana ta da wannan gwandan saboda yana wanke nono ya zama tsaftatacce. To wata uwar kuma zaki same ta dama tana da ruwan nono sosai har zuba yake. To a wannan lokacin ba za ki bar nono yana ta zuba haka ko wani gani ko a dinga ganin sa ruwan nono yayi wani jirwaye ba mijinki ba ma ko wani ya ganki zaki dinga masa kazanta kuma ga karni kin ga wurin yanda yake ga hammata kusa da wurin ga kasan nono ba iska ga waye sannan yana da kyau braziers ɗinki wata rigan mamanki da wanke kina tsaftace su da kyau saboda kar yaro ya dinga shan datti haka, kar yaro ya dinga shan datti a tsaftace masa da kyau saboda ya samu lafiya. Don haka ki yawaita wanke shi kina tsaftace shi yasa ne magana da man zaitun da waiwai. Sa'annan turare na yaro ba a san sa masa turare mai karfi sosai saboda mura. Yawanci ma a baya ake sawa yaro turare sai a sa masa turare yawa irin wannan. Sa'annan maganan pampers din yaro yanzu da duniya ya kawo mu maganan pampers ba a napkin ba a waye, shi yasa yawanci zaki ga yara yanzu suna yawan tafi tsarin kwance. Za a zo ne yaro yana pampers wiper nan sai ki zo ya kamata da dan ruwan diminki da dan jakan yaranki a dan sa ruwan dimi a tsaftace yaro a ciccire masa, kar a bar yaro wani lokacin sai ki ga yarinya ko yaro ta yi fitsari ko ya yi bayan gari ya dafa sai ya wani cus yaro ya ta kuka ya zama wani iri wannan abin sai gama da duwawun jariri sai ki ji ana cewa a makiyaka datti ma kawai ya isa jariri sosai ga takurawa. Kin gani saboda haka yau da uwa ta zama extra careful wajen tsaftace ɗanta da ita karan kanta. Sannan sai mu zo kin ga idan mace tana jego tsamman karanta yana karuwa, tsamman kara yana karuwa da waye yana karuwa, dole su zama to mai wanki akan lokaci. Tana tattara kayan tana wanke, sa'annan kuma iyaye maza su kula wajen menene wajen taimakawa uwa suna bata sabulu da wanki wajen tsaftace yaro da wuri yawa. Kin ga sai ta wanwanke ta dan shanya su ta ninke su ta ajiye su a wuri mai tsafta inda kwayoyin cuta ba za su hau su taba yaro ba saboda yana da shi the child has a tender skin da komi zai iya taba yaro ya zame masa dalili. Sannan sai ta kula very fragile sai ta kula uwa kuma sai ta kula da yaro wajen goyo da yanda abun da ake fama. Sannan idan tana shayar da yaro nono abin da ya kamata uwa ta rika yi kar ta zamanto magana ɗaya ta yi ashar, domin da ke sani mun yi magana yaro numfashin da a ciki to haka nono yake. Shi yasa Hausa suke shaya gado a maman, yaro yana gado a nonon uwa kwarai da gaske yana gado a nonon uwa halin kwarai ne saboda haka ya kamata ki rika kula da harshen ki. Zaki ba yaro nono ki yi bismillah, in yaro zaki masa miƙa ba irin yanda ake yi irin da ana wani jan yaro ba ki salati. Yaron nan yana jin ki baki bai buru duk abin da ke na alheri yana jin sa kina magana. Lokacin sallah ya barin je in sallah kin gani yanzu abin da yara ma ake yi ma yara ma dan yake kin san shedanu suna bibiyan yara. Idan kika dauki ko karatun Qur'ani ne kika iya kika fara karatun Qur'ani ko yaron ki yana zaune kika fara karatun Qur'ani zai yi bacci dan shedanin da suke wurin tashi za su yi yaro. To yana da cikin abin da ake ronon yaro da shi ki dauki Qur'ani ko baki iya ba kul huwallahu Fatiha kawai ki rika karanta da karfi yaro yana in zai bacci zaki ga yaro yayi bacci. A maimakon a ji a ɗebo wani waka da ba shi ne ba ana yi ana yi salati zaki yawan la ilaha